Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci sannan ku da sake kasancewa da mu cikin shirin rayuwar mu a yau shirin da ke duba kan matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya. Yau take Asabar 10 ga watan Oktoba shekara ta 2020 wanda ya daidai da 23 ga watan Safar hijira ta 1442 bayan hijirar da yin halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin namu na wannan makon zai duba ne akan matsala guda ɗaya da ta haɗa da matsalar shaye-shaye. Ci gaban hira da aka yi da Khalil a cikin shirin gani gaba ne da gidan Radio Freedom Kungiyar Jama'a. Daga bisani kuma za mu ɗaura hoton musamman akan ranar malamai ta duniya wadda aka gabatar da bikinta ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2020. Bari mu dan koma baya kaɗan Khalil. Lokacin da kake JS3 ka fara da shan sigari. To ya aka kuma ka ci gaba? Sai ka ƙara da me? Abin da yasa na ci gaba. Gaskiya ni dan science ne. Biology chemistry nake karantawa. Na gama JS3 na shiga SS1 na fara karatu GSS Gwalanai. Little ake kira na. Saboda a kaf yan site ɗinmu alhamdulillahi na gode wa Allah ina da kai sosai da sosai. Kana da kwazo kenan da ilimi. Alhamdulillah. Dan na iya chemistry daidai gwargwado. Alhamdulillah. In dai mun shiga lab za a yi ta tsokanan mu a yi ta wane ne. To sa'i da lokaci wannan abokanai sai yanzu suna cewa ai wiwi in ka shata za ta sa ka tunani, za ka ci abinci, za ka yi wane ne, sai nake ta ganin to ai a unguwanmu ana siyarwa kuma ina da abokanai waɗanda suke sha ne kawai ba zan yi ba. To shikenan. Bara in gwada in ji da na gwada na ji na nutsu ranar ba wanda nake wa magana ƙwaƙwalwata tana bani abubuwa da yawa har abin da na manta wanda ina ƙarami wajen ina primary 5 primary 4 na tuna waɗansu abubuwa ma da yawa waɗanda aka yi min tun ina tuttunawa abubuwan rayuwa kuma zan ga in na tunani na ce kamar yanzu misali ina son na je Saudiya wace siga zan biyo in je Saudiya in tara kuɗi in yi waye to wallahi da na shata zan iya yi wannan tunanin na cewa ga yanda zan bi salabas ɗin da zan tafi har Saudiya ba tare da an kama ni ko naira ta baran kashe ba. To da na fara wannan sai na ga ai abin nan tana da amfani sai na fara sha yau da gobe na ci gobe. A ka'idar shanta raf ɗaya ake sha. Murji ɗaya shi ake amfani da shi a sha. Amma mu wanda zaki ga rayuwa ta lalace ko kuma mun maida abin jiki za mu iya zama da gwangwani guda ma ka shanye ka ji baka ji komai ba sai dai ka tashi ka sa glass ka shiga cikin yan uwanka ka ci gaba da gaisa da su ka fesa turare ba wanda zai san me ka sha kuma ba wanda zai raina ka ko me za ka yi ba za ka yi shi out of sense ba amma in kwaya ce out of sense za ka dinga yin ma abu yanzu for instance nan gurin a ce duhu ne ba wuta kwata-kwata mun sha kwaya a nan gurin ta wani kwakwalwan shi ba ta da kyau sai dai ki ji ya miki ihu ne fa an kawo wuta kuma ba wuta aka kawo ba kwayar ce ta gaya mai ta ce mai ga nefa nan an kawo ta juya mai kwakwalwa ko yanzu kin ga gurin nan dai ba yanda za a ce cinnaka ma ya shigo gurin nan ko to wallahi yanzu ya ce miki ga doki na yana sukuwa ko ya ce miki ga maciji nan ya shigo kuma kwayan nan ce ta gaya mai amma kullun ihu ake yi akan wiwi kwaya kodin to in dai za a daina ihu akan su manyan mu fa su daina shigowa da su saboda kin ga suna tunanin cewa yaran nan ba su da tunani akan cewa sun san me yake faruwa a ƙasa to yaran nan sun sani wallahi. Wato yara kana nufin su wa kenan? Matasa ban cire miki ko ni kaina ba mu matasa da muke yanzu muke tasowa duk abin da yake faruwa na ƙasa muna sani abin da yasa nace miki muna sani za mu zauna da waɗanda suka fi mu ilimi suka fi mu tunani kuma suke tare da ma'aikatan gwamnati wanda za su gaya miki ga abin da yake faruwa kuma ba za ki zauna da su ba har sai ka zamto kana ta'ammali da irin waɗannan muyagun ƙwayoyin saboda su ma suna amfani da su manyan kai na jikinsu ne kai nasu ne sun yadda da kai 100% za su zauna da kai to kana zaune da su din nan a nan za ka dinga jin sirrin kasar yanzu misali kawai sai aka kama ni ana kama ni akwai wanda zan kirawo ina kira shi zan ce mai ranka ya dade ya ce ranka ya dade ya ce me faru in ce wallahi ka ga guri kaza ne aka kama ni kuma da abu kaza aka kama mun ba matsala
amma fa a ka'ida a doka fa sai an fitar da haƙƙin doka wadda ta rubuta cewa a kaina, amma da yayi waya ce kai ku sake shi wallahi sai an sake ni, sai an ce min in yi hakuri an bani kuɗin mota in tafi gida. Kuma ina zuwa in na ce ranka ya daɗe godiya nake zai ce abu da rabu da su, sun baka kayan ka in ce basu bani ba, ofis din zai yi waya ce a kawo min kayana. Bara an gaya miki wani asiri wanda biki sani ba. Akwai ma'aikata wa'ansu ma'aikatan da ya tsaro gaba daya wa'anda suke naɗa mara duk masu kwace kayan laifi da wa'anda suke kawo masu kayan laifi. Kin san da cewa an kama kayan nan ba wai zuwa ake a kona kayan ko a lalata su ba, mai da su ake a siyarwa da mutane. Amma kuma har a gidajen rediyo da TV ana nunawa cewa ga suna ana kona. Duk wannan bula ce, duk iska ce, shara ake zamu ake zuba a cikin buhu a dan fito da dan kayan laifin dan kadan a je a kona. Yanzu kamar an kama ɗakin nan guda, an cika ɗakin nan dam da wiwi an kama ta. To idan aka tashi konawa da rabin ɗakin za a iba, in aka iba sai a fita da ita a ce ga iya abar da aka kama, sai a yi bikin konawa, wannan babban ya zo wannan babban ya zo wannan babban ya zo, sai a tattara sai a kai su gurin kona filin konawa, sai a sa musu wuta, kin ga sun kone. To wannan rabin ɗakin sai da su za a yi, fito da su za a yi, a nemi waɗanda suke sabgar yaran su waɗanda suke rabawa kayan illegal ɗin a babba su, wannan a ba wannan ma a bashi wannan a bashi, in an siyar za su tattara kuɗin su kawo. Ma'aikata su za su zo su siyar miki da kayan. Idan za a zo a kama ka, wa'ansu ma'aikatan na daban wa'anda ba wa'anda suka siyan ma da kayan za su zo su kama ka, su za su baka information su ce rana kaza za a yi aiki a gurin, ka bar gurin ka janye yaranka. Idan ka haɗa ma kaya ka rarraba yaranka suna tsaye suna siyarwa, duk kai musu magana ka janye su daga gurin. Kin ji abin da yake faruwa, to ya za a yi kasan mu ta ci gaba, ya za a yi mu gyaru? Ai ba za mu gyaru ba. Kodan din nan an san waɗanda suke shigowa da su, refanol din nan an san waɗanda suke shigowa da su, sauran kwayoyin nan exol, diaza, wata tablet, wata D5 da an san waɗanda suke shigowa da su. Wiwin nan ba a wani guri ake noma ta ba, a Najeriya ake noma ta. Kina shiga daji duk gata nan a shuke. A nan din ma a cikin jihar Kano yanzu akwai nan wajen irin su bangaren Badawa din nan, wajen layout din nan. Da ana shuka ta a nan gurin wajen knock out ake cewa gurin ko menene, wajen wani rami ana shuka ta, amma da aka matsa kora sai yaran da suke yankin gurin sai suka daina noman ta, saboda an san cewa suna noma su suke sai da ita a gurin, amma dan ka a dinga kama su da laifi sai aka hana su siyarwa. In an tashi sai a shigo musu da kayan. Da an baki wata sata amsa, za ki ga motar wai banki an to da ita ana mata jiniya, yan sanda sun biyo ta a gaba tana mata jiniya, wallahi motar bankin ba kuɗi ne a ciki ba, wuyi ce a ciki. Bayan kofar gidanka za a zo, kai da kake harkar cikin dare za a zo yan sandan su gama zagration su fito su dan rarrabu, sai a juyo da motar wiwin, in sto ne da kai in kango ne da kai gaba ɗaya a sauke ma kayan. Ana sauke ma kayan za a mayar da motar bankin a rufe, sai a ja motar. Da an ja mota an tafi shikenan, lissafi ya ƙare, sai dai kai kuma ka fara raba ta, ka siyarwa da wancan, ka siyarwa da wancan, ka siyarwa da wancan. To kai ba za ka iya irin kukkulla ta din nan ba, sai dai ka dinga sai da ita buhu leda mutane suna zuwa suna ɗauka. A nan kuma su kuma sauran ƙananan yara, ƙananan diloli kenan, ba ƙananan yara bane. To amma a maganar dole za su zo ƙananan yara saboda su ƙaramin jari ne da su, sai sun siyar sannan za su samu kuɗi, sai sun siyar da wannan kayan sannan za su samu kuɗi. To wa'annan kayan su za a zo a babbawa, kuma su za a bi a kama. Kuma in ka bi su ka kama su, wa'in za ki gansu a kurkuku, wanda raf ɗaya aka kama shi amma yana kurkuku. Amma ga uwa uban wanda yake shigo da kayan kullum a cikin AC yake bacci, kullum a AC yake bacci yake hutawa, amma ga wani can a cikin zafi cikin kurkuku ba abin da ya raf ɗaya aka kama shi da ita, wanda in za a bi doka kowa sai an ɗaure shi. Masu sauraro kada a sha'afa, kuna sauraron shirin gani ga wani ne. Na ban mamaki ga masu shaye-shaye, ba ga manya ba, yara ma ga shaye-shaye. Ma a ce maza ba, mata ma ga shaye-shaye. Kai abin takaici matan aure ma ga shaye-shaye. Haba, mu daina shaye-shaye domin farin cikin iyaye. Mu taimaki kanmu mu matasa, mu bar mu wanga shaye-shaye. Shaye-shaye. Karatu ya fi shaye-shaye, tsira da addu'ar iyaye. Matsalar shaye-shaye za mu ɗaura hutunmu na gaba, wato ranar malamai ce duniya, wanda aka gabatar ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2020.
ranar ce malamai a faɗin duniya ke gudanar da sabgogi iri daban-daban kamar yadda hukumar rayar ilimi da kimiyya da kuma al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta shirya. Sai dai ba kowa ya san dalilin da ya sanya ake gudanar da bikin wannan rana ta malamai ba. Babban abin lura a nan shine yadda harkar malanta ke da tagomashi a wasu ƙasashe ta yadda malamin makaranta zai iya zama komai ba tare da ya san wani ba. A ƙasar mu Najeriya kuwa malamin makaranta ne ƙarshen bayan dangi. Baya ga yadda aka mayar da sana'ar koyarwa 'yar bora da kuma rashin girmama malaman makaranta a wannan ƙasa. Haka kuma babu wani tsari da aka yi a kowane mataki na gwamnati don tallafar rayuwar malamin makaranta lokacin da tsufa ya zo masa. Wannan shakulacin bangaro da aka yi wa koyarwa a wannan ƙasa tamu ta haifar da matsala mai yawa ta yadda matasa ba sa sha'awar aikin koyarwa ko ta wani hali kuwa. Wasu fa na shiga aikin koyarwa ne kawai saboda rashin samun wani aiki da ba na koyarwar ba, don haka da zarar sun samu ɗin shikenan sai su tsallake. Wanda ba shi da sha'awar lamari kuwa ba zai kasance mai mayar da hankali wajen gudanar da shi yadda ya kamata ba. Babu mamaki yadda makarantun gwamnati suka shiga irin halin da suke ciki a Najeriya, musamman ma mu a nan arewa. Kada kuma ka yi maganar jihar Kano, inda wasu jami'an gwamnati ke son mu amince da maganar nan ta Bahaushe, wato idan dambu yayi yawa baya jin mai. Sai gashi kuma kasar China ta jiƙe nata dambun da ya ninninka namu yawa da mai sharkaf. A yanzu hazikan mutane idan suka zama malaman makaranta za su taimaka. Wannan ya sanya idan mahukunta suka tashi fito da wani tsarin ciyar da ilimi gaba, ba sa tuntubar malaman da ke koyarwa a makarantu, ko da harkar nan ta bincike da kuma bibiyar yadda ake gudanar da lamuran koyarwa bai cika samun irin muhimmancin da ya kamata a ce yana samu din ba. Tun daga sama har ƙasa akwai matsaloli da za a iya magance su, amma an bar su suna tafiya a gurgunce, ana nuna halayyar kamar ba abin da ke faruwa. Wajen shirya kasafin kuɗin gudanar da harkar koyo da koyarwa kuwa ba a cewa komai, don kuwa kuɗin da ake warewa ɓangaren ilimi baya isa. Wani ƙarin takaicin kuma shine ko da a haka ɗin ma sai ka tarar ba a saki kuɗin da aka warewa ɓangaren ilimin gaba ɗaya ba. Wannan ya sanya idan ka je kowace ma'aikatar ilimi ta ƙaramar hukuma, babban abin da zaka gani shine tsohon gini da ya daɗe ba a gyara shi ba, ko da kuwa fenti ne. Idan ka shiga ciki kuwa kujeru ne da tebura tsofaffi da ma'aikata ke aiki a kansu, wasu sun karye ana maleji, wasu sun lotse. Cikin ofisoshin kuwa ma'aikata ne da ba walwala a fuskokinsu da sauran matsaloli dai. Shi ko sakataren ilimi dama ɗan siyasa ne da ba lallai ya san komai kan harkar ilimi ba, don haka idan ta yi ruwa rijiya idan kuma bata yi ba to matsayi. Shine zaka tarar idan an tashi ɗaukar malamai ya je ya kawo 'yan jagaliyar siyasa da wasu a cikinsu ma ba su taɓa shiga aji don koyon komai ba, an ɗauke su a matsayin malami. Irin yanayin koyarwa da malamai kenan a namu ɓangaren, wannan ba zai fitar da mu daga kunyar duniya ba. Masha Allahu, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai wani makon Allah ya kai mu. Ni Abdurrahman Ibrahim Nasir da taimakon abokan aiki da suka sa wannan shiri ya zo gare ku ran galadas nake cewa wassalamu alaikum. Matsalar bara na da addabar arewa, yara kankana a su ne ake zubarwa, shekaru wasu na gaba su kaiwa, tituna suke bi da yawa ana kadewa, ana ruwa da iska gunsu ba wurin fakewa, in zazzabi ya kama su babu mai kulawa, ga gishi da yunwa abin da tausayawa, amma sakacin iyayensu ni nake ganewa, ya zan ciyar da kaina in kasa ciyar da dana. Ina za mu kwana, ina za mu je, ina za mu kwana. Mallakin namu ne 'yan arewa, kuma kowa namu ne 'yan arewa. Shugaban namu ne, shi ma namu ne. Sakataren gwamnatin, shi ma namu ne. Bisipeto janar, shi ma namu ne. ga akaunta janar, shi ma namu ne. shugaba na custom, shi ma namu ne. na immigration, shi ma namu ne. shugabanin sojoji, shi ma namu ne. haka na chief of staff, shi ma namu ne. ministan shari'a ba, shi ma namu ne. gami yayin da kai tunanin kayyar ka aikatau, to kai shirin ka rushe dubun jama'a a yau, zaman ta kusa da kai shine nasarar mu yau, idan
ta ɓaci al'umma sun ɓaci. Ilimin ɗiyarka ba ta mafi inganci, dan gyaruwarta ne samun sassauci. Dan yin ta ɓaci al'umma mun ɓaci. Mata su daina talla ai bai kama da su. Ina za mu je, ina za mu ina za mu je ne, haƙƙi na junanmu ya aje mu waje. Ni ina kin kaje can kai ma kana kin inje, hasada da kyashin juna ina an kaje. Gashi mun ɗausake su wasu kwasun tsallake, arewa gidanmu ne mun bar shi an hallake. Kuma ni ne da kai mun kai yi wannan sake. Ina za mu kwana, ina za mu kwana, ina za mu kwana, ina za mu kwana. Mun ka rushe gidan ka faɗan ina za mu kwana. Dan arewa mu kwana. Mafita ta gyara kau da jita-jita, zagin shugabanni ƙasa ya kan nakasta. Addu'a ya dace ni musu maza da mata, ko kuma shugabanni ku tsarkake zukata. Duk daren daɗewa karagar kuna barinta, kowa gyara ya sani haka ma idan ya bata. Mi waiwaye mutuno tsari na magabata, mu aje san kai da ɓaci arewa min gina ta. Ina za mu je to ya kamata mi waiwaye adon tafiya, mi balansin a bangaren faɗin gaskiya. Inda gwamnati ta yi ƙoƙari mu ɗan bibiya, sanda ta zo muka daina jin amon nakiya. An yi barna baitin malin Najeriya, me ya faru gyara an ɗauko ya tsaya. Yan arewa mi yi wa kanmu ne tambaya, inda san zuciya ba a zaman lafiya. Ga mukamai a arewa da dama a arewa, masu kuɗi a arewa da dama a arewa, ga sarakai a arewa da dama a arewa, da malamai ma a arewa da dama a arewa, 'yan kasuwa ma a arewa da dama a arewa, da 'yan siyasa na arewa da dama a arewa. Gwamnatin ga ta duba arewa da dama a arewa, dogaran kai da haɗin kai, kishin kai a arewa shi zai gyara arewa.